in kakkabe yan bindigar da suka addabi jama'a. To a jamhuriyar Niger, tun bayan da shugaban kasar Bazoum Muhammad ya bayyana aniyar san shiga tattaunawa da 'yan ta'adda domin ganin an kawo ƙarshen zubar da jinin da ake samu a kasar, ra'ayoyi ke ci gaba da kare kaina a kasar, inda wasu ke ganin bai dace ba, a yayin da wasu kuma ke ganin in dama ta ki sai a koma hagu, kamar da yadda Musa Cangare na ƙungiyar farar hula ta Alternative ke cewa. Ai an bi ta wata hanyar ba samu kwanciyar hankali ba, wannan ana yi a gwada a gani in wata kila zai samu. Shi dai ni abin da na sani a duka duniya inda ake tashin hankali ana samu a zauna a kasan kasa tsakanin bangarori wanda suke yaki da juna, kuma komai dadewan wani tayoyi rikici karshen ta zai a zauna a teburin sulhu. In yaki tsakanin kasashe da in yaki ne cikin kasa tsakanin bangarori biyu da aka yi tsarki sai an zauna an tattauna an yi a yare ba juna a dauki wani sulhu ta kai duka rikici na duniya abin da ya gada kenan. Sannan ba za a ce ba a Nijar ba ka a yi haka ne. Ta bakin Musa Cangare kenan na ƙungiyar farar hula ta Alternative da ke jamhuriyar Nijar. To mai shiga tsakani a sasanta rikicin siyasar Mali kuma tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya bar birnin Bamako a jiya Lahadi ba tare da samun tabbacin ranar gudanar da zaben shugabancin ƙasa ba. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a Mali da su gudanar da zaben shugaban ƙasa domin mayar ga mulki ga farar hula, yayin da Jonathan ya ce babu wata matsaya da suka cimma da sojojin game da tsayar da ranar zaben. To a cikin kalma ɗaya tak, gwamnatin ƙasar Spain ta tabbatar wa ƙasar Algeria goyon bayanta ga shirin bada ƙwarya-ƙwarya da 'yancin cin gashin kai ga yankin yammacin Sahara da ƙasar Morocco ta gabatar. Al'amarin da ya haifar da ɓacin ran mahukuntan Algeria da ke goyon bayan ƙungiyar Polisario wajen samun 'yancin kan yankin na yammacin Sahara. Mamun Salisu Hamisu ya haɗa mana.